za ka iya acting ɗin Dauda a fim? To, ka san abin da aka ce masana'anta, Eh, kuma abin da ya kasance shi zai zama kamar shi ne kasuwancinka. eh, To, in dai don kayi abu ne don a nishaɗi, eh, ba wai kayi abu ba don kauce hanya. eh. Acting ɗin Dauda wani abin ne? Ba ni zan yi ɗaura in yi ma cas. Ba wani abu ba ne. Ni a yanzu acting ɗin da aka ban zan ma iya bakin ƙoƙarina in ga na yi ma shi. To za ka iya yin acting ɗin Dauda in aka kira ka za ka yi? Acting ka ce ba Daudin ba zan iya. To za mu saka. Za mu kira shugaban 'yan Daudan Kilina ya zo ya saka a ciki. Au, ce min za ka yi anti kilina. Eh, uwar mu A to a maganin wuce kukan mu. haka. A ce ina gaishe ta. Sai ta iso. Da farko za mu so ka gaya mana sunanka. Oh, wait. Masoyan wasan Hausa, masoyanmu da masoyan Kannywood. Ina tallata muku kamfanin Sura Multimedia, wurin da ake koyarwa, ake ladabtarwa, ake kuma saka mutane akan harkar wasan Hausa. Idan editing kake so, to ka zo Sura Multimedia. Idan wasan Hausa kake so, za ka yi, ka zo Multimedia, inda za a baka Allah kuma ladabtar da kai, a sa kuma ka akan hanyar yin wasan Hausa. Wannan kamfani nawa na Sura Multimedia ya fitar da fina-finai gagarumai shahararru wanda ba a taɓa irinsu a Kannywood ba. Akwai 'yar malam, akwai 'yar malam, akwai gari sorry, ɗan yi post. Akwai 'yar malam, akwai so cuta ajali, akwai 'yar malam, akwai so cuta ajali, akwai zoben ƙauna, akwai kuma mahanga. Duk a cikin fina-finan Sura Multimedia. A da baya mun yi shahararren fim ɗin nan na hushin zuciya, wanda sai da ya taɓa zuciyar masoya. To jama'a, me kuke jira? Ku garzayo, ku taho Sura Multimedia TV. Muna nan akan YouTube, muna nan a Facebook, sannan kuma muna nan a Kwana Freedom. Ku zo, muna maraba da ku. Alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah nake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta abin da ya kawo nan ina bakin da aka kawo kwanan nan ku daga hannu. Daga hannu. Hadi ke mai bukatar kayan daga hannu sama mana. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa Ke sunan ki da Allah? Fatima Yusuf yar jarida. Fatima Yusuf yar jarida. Ko? Yawa. Ke fa? Sunan mutaye. Sunan ga?